Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon Africa TV, sunana Koci Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka. Bacin motsa jiki, akwai shirye-shirye, ingantattun shirye-shirye, nishadantarwa da faɗakarwa idan kuka bi wannan tasha. In dai za ka bi wannan tasha, to in Allah da za ka samu irin rayuwa ingantacciya. Ga motsa jiki, ga ilimi na addini, ga ilimi na zamani. Kai wannan tasha ma bata kyale ku ba, har girki take koyawa. Musamman girki wanda zaka ci zai zama ma lafiya, musamman a ɓangaren motsa jiki. To yau abin da za mu taɓa wuya. Da yawa za ga mutane sun kwanta ba daidai ba, ko an ɗan bige ko makamancin haka. In ka tashi daga bacci ka ga wuyan ya riƙe. To kafin ka je wajen likita kai wannan motsa jikin, insha Allahu ta'ala za a samu sa'ida. In kai ɗaya biyu uku kaga abin yaƙi, to garza ga likita sai kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na farko mu sa hannunmu a nan, to sai a ɗan ɗaga kan ƙeyar nan, ƙeyar ta taɓa bayan, mu ƙirga 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sai mu kamo ƙeyar. Ita kuma ƙeyar ta ce ba za ta kamu ba, yau gwajawo kana ɗan jin zafi ko? To ɗan massage ɗin wajen muke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sai mu sa hannunmu na dama a kunnen hagu. Sai mu jawo kunnen sai ya kwanta kan kafaɗar nan, jijiyar muke ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sai mu sa hannunmu na hagu akan kunnen dama, sai ka jawo wannan hannun daman ka yi ƙasa da shi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sai ka saki hannayenka, sai ka kwantar da hannun hagu da hannun dama shi ma guda 10. Muna 2, mun zo 3, muna 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yi gaba kai baya 5, 6, 7, 8, 9, 10. To idan kuka yi wannan 10 sai ku huta, sai ku ƙara 10 a huta, sai ai 10 a huta. In Allah ya so ya yadda ba sai ka shafa wani abu ba, ka yi wani abu wuyan za ka ga ya saki. In ka yi 1, 2, 3 kwana 1, 2 ka ga abin bai wannan ba, sai ka je ga masana a fan da ya shafi wuya. Sannan sai abu na biyu, yanzu lokaci ne na cin 'ya'yan itatuwa, lokaci ne na shan rake. Dan rake yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Ba ma rake ba, duk lokacin da ɗan ice ya shigo ka yi ƙoƙari ka ci wannan ɗan icen. Akwai magani da yawa a jiki. Yawanci ɗan adam bai isa ya ƙayyade ma iya amfanin ɗan ice ba, sai abin da Allah ya bashi ilimi a kai zai faɗa. In dai ba wata cuta ce da kai ba a ce karka ci ɗan ice kaza, to cin ɗan ice yana da matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da lokaci ya zo ka daure ka ci. To masu cin nama, masu shan rake, masu tauna abu, za ka ga kamar ka fara yin tauna sai nan ɗin ya gaji, ka rasa yadda za ka yi, dole ka haƙura. Don kana so nan ɗin ya saki, ga motsin da za ka yi. Amma alaji zan ba da shawara, kar ka yi a gaban yara ko kuma ka yi a gaban amarya, don kan uwar gida ta shuko ma wani abin ta ce ai alaji wani zubin yana ɗan safin ɗan ta uwa kaɗan. Yanzu za mu buɗe bakin mu rufe shi kamar guda 10. To bismillah. 1, 2, 3, 4, 5. Lokacin da kuke yi za ka ji nan ɗin yadda yake amsawa. Wannan motsin yana da muhimmanci. 5, 6, 7, 8, 9, 10 mu huta. To mu ƙara yin wata 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masha Allah. Mun gama wannan. Sai mu dawo abin da yake damun mutane, ciwon gwiwa.
ciwon kafa. Yawanci hajiya akwai dalilai da yawa da suke kawo ciwon gwiwa. Mu taɓa ɗaya biyu, ragowa kuma sai ka je wajen likita ya ƙare ma bayani. Na farko, ka rage shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi yana ba da matuƙar muhimmanci ko yana ba da gudunmuwa wajen ciwon gwiwanmu. Idan kana ciwon gwiwa, ka ɗagawa ruwan sanyi ƙafa. In Allah ya yarda ka ɗaga ruwan sanyi ƙafa, ana samun sa'ida sosai ta ciwon gwiwa. Sannan idan kuma ka daina shan ruwan sanyi, ga magani, 'ya'yan itatuwa da muke ta faɗe suna da muhimmanci. A samu kokumba, a samu albasa. In ka samu kokumba guda ɗaya, ka samu albasa ƙarama guda ɗaya, idan ka yanyanka ka cakuɗa, in dai za ka ringa ci da safe kana ci da daddare, da izinin Allah ciwon gwiwa za a rage shi. Idan kuma ciwon gwiwa ya yi tsanani, to ka kula meye da kai. Wataƙila kana da ƙiba ta yi ma yawa, to dole sai ka yi motsi an rage ƙibar sama, sannan gwiwoyin su yadda za su ɗauka. Abu na uku, akwai ciwo ko bigewa. Lokaci baka kyauta mana ba, amma ku biyo mu gobe da izinin Allah za mu dora a kai, ku ga yadda za mu yi training ɗin da kuma shawarwari da za mu baku. A madadin coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.